Assalamu alaikum, mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na rashin dace, wanda Hafsat Muhammad Arabu wato Minskin ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni yake shi yin Maman Tins domin jin ci gaban labarin littafin rashin dace babi na 34. Bibi kuwa ta san inda ya dosa, hakan yasa ta musa ta alama ya fita shi ma daga hall din don su hadu da Abdul din wanda ke kokarin fita. Abdul na kokarin shiga mota amma sai ya tsaya yana tunanin ta inda zai san inda zoya take. Hango Dr. Sa'at yayi yana fitowa daga cikin hall din, bai iya jira ya karatu bai karasa gun shi. Sa'at, taimakonka nake nema don Allah. Murya Sa'at yayi da fuska zakarin tsaye bai san komai ba. Wannan da naga ka je gunta ba Qur'ani na ka santa ne, murmushi Sa'at yana kallon Abdul. Yes, of course, friends, ita ce Abdul bai bita kan abin da ya faɗa ba, bare ya ji inda suka haɗu. Sa'at na shirin mai magana ya katse shi. Please Sa'at, ka san inda take zama yanzu haka? Na dindin kai dakta yi ganin yadda Abdul duk ya gama rudewa jikinsa na rawa. Don Allah ka taimaka ka bar ni yanzu nan, I need to see her right now. Nan Sa'at ya mushe kwatancen gidan nan take. Abdul ya dau mota cikin zafin nama ya barko. Bin sa da kallo Abdul yayi tare da girgiza kai. Bangaren Baby kuwa rakayya dadi taji. Abdul ya wulakanta Baby ya bar ta a hall. Instil ya zauna har a tashi. Zoya na zaune ita da Amira suna kallon katin, ita kuma tana tatin sanda message din ya shigo. Tana karanta ta ce kamar sai yi tsalle da murna. Amira kwaliwa nani. Ta a fuska Amiran tai dan in tana kallon Sophia Deface san bata san motsawa. Amira zoya ta fada this time cikin strict voice, haka yasa Amira ta tashi ta nufi kitchen ta kira nani din. Look Grace, ki saurare ni da kyau, zan yi bako a falon kasa koda kin ji motsi ko shigowa. No matter what your heart, I don't want you coming up. Na dan kai Grace tai kallon Amira zoya tai wacce hankalinta ke a katin. Make sure I didn't hear Amira voice. Make sure to take so that she don't have to come downstairs. Ok. Nadin kai Grace ta kuma yi ba tare da ta ce komai ba. Tsaki zoya ta jiya. How many time nake faɗa miki ba na son yadda yake nadin wannan shegen kan naki. Na fi so ki ansa mani ta baki. Like I am talking to with you. Sorry ma'am. Tashi zoya ta yi ta shiga ɗakinta, ta yi wanka ta fito tana shafa mai, tana jin wani irin filin kan Abdul. Wata ƴar half gown da bayanta ke open ta ɗauka ta sa, ga ɗan dark red lipstick da ta sa. Gown ɗin ta maret ne, sannan gashinta sake shi ta yi a gadon bayanta. Rigarsa ta zauna jikinta kamar dan ita aka yi shi. Looking so sexy, ita kanta kallon mirror ɗin ta tsaya. Rufe idanunta ta yi, tana shafa nik ɗinta, tana imagine ɗin abubuwa da dama. Ƙarar Honda ta ji ya tabbatar mata da ya iso. Turare ta sa ta fito, tana so ita zai fara gani in ya iso. Ko da ya fito motar tsayawa ya yi kallon girman gidan. Lalle gidan ya ci kuɗi sosai, ina ta samu? Gidan shiru, ko da ya je bakin ƙofar ya jima a tsaye ba tare da ya buga ba. Zaune take tana chat a hankali yayi nokin, amma sai ta basar. Sai da ya kuma sannan ta amsa, ta tashi ta nufi kofar a natse kamar ba ita ba. Tana budewa suka ido hudu, mai da kofar ta yi inda ya tare ya shigo. Tsayawa yayi yana kare mata kallo. She has not changed, she is still the same. Tana randa ta sa kaya similar haka yayi sanda suke tare. Why are you here? Ta katse mishi tunani, kallonta yake amma bai da niyyar mata magana. Komawa ta yi ta gyara zamanta, ta yi kamar ba kowa gun tare da matsa wayarta. How did you get released? Dagowa ta yi tana kallon shi, murmushi ta yi. Are you not happy da na samu na fito daga laifin da ka aikata? Ta faɗa tana kallon shi. Och, ta ya zan manta, bayan you think I will be dead by now. Ko kana nan kana jin daɗin rayuwarka da matanka? Gabanta ya ƙarasa ya tsugunna yana kallonta. Ta ya zaki yi tunanin zan yi farin ciki bayan na san baki kika aikata ba? Laifina ne kika ɗauka kika sa ma kanki. How can I ever behave? Oh, we shut off, ta faɗa sanda ta tashi tsaye. You plan everything, da gangan ka taho ka bar ni, baka sake waiwayata ba sam a rayuwarka. Da matan baka taɓa sona ba. Sa tashin da yayi rungume ta ne yasa bata ƙarasa ba. Ta yi shiru. Please zo.
Believe me, you are always in my heart. I love you. Ba a son raina na bar ki ba. Yes, na aure mai jidda ne idan ba yi ta na iya. I was first. Tsure shi ta yi daga jikinta. Did you just say to you are first? Murmushi ta yi, Abdul, ka tashi ka fitar man a gida. You are not supposed to be here. Ka auro ƴar mutane ko ka manta ne. Girgiza kai yi, zo, ba inda zan je sai kin saurare ni. Abdul, ba abin da zaka faɗa min. You are a happy man, matan ka biyu da yara gashi zaka yi ta uku. You expect me to treat you. Yadda da kai shine mummunan rashin datan da na tara a rayuwata, amma bazan kuma yarda da kai ba a karo na biyu. Wani irin zafi yake ji a cikin ransa wanda bai taba ji ba. Ka je amaryarka na jiran matan ka da kake so. Ba inda zan je sai kin fahimce ni wallahi. Ban ki komawa California da wata manufa ba, ki yi hakuri mu tattauna. Tashi ta yi ta bude kofa, zaka iya tafiya tun ban ma ihu ba. Tashi ya yi rungumota, gabaɗi yana shishafa jikinta ko ta ina. Kokarin nemo list din ta ya shiga yi, da sauri ta ture shi, get out of my house. Dama na faɗa, you can never love anyone truly. Baka taɓa missing chance na biyan buƙatar ka ba. Ya zama yana lallaɓa ta, amma sun zuya ta ki saurara shi, inda ya tabbatar mata da safe yana nan tafe kuma dole ta bashi lokacinta. Haka ya fita ya bar gidan ba daɗi. San Abdul, da tsaurin ido kake. Yana fita komawa ta yi kan kujerar ta kwanta, gaba ɗaya ba ta jin daɗin rayuwarta. Abdul har yanzu yana nan da halin shi kenan na bin mata, tunda a wannan lokacin da ya kamata ya buƙaci yafiyarta bai hana shi ƙoƙarin cusa kansa ba. Wayar ta ce ta yi ringin, baby ce, tsaki ta ja kafin ta ɗauka. An kwan kina hanya a Marsu. Bata tsaya sauraron baby ba, ta kashe wayar ta ajiye kenan. Sai ta data ɗinta a kunne, ƙoƙarin kashewa take sanda ta ga message da sunan Aisha. Nan ta tuna ni contact da ta samu. Shiga ta yi message ne sun kai 20 duk na Aisha ɗin. Taɓa baki zoya ta yi, what like seriously haka kawai. Farko, salam, ina fatan kin je gida lafiya. Murmushi zoya ta yi, sai pictures da aka turo masu yawa. Lodin ɗinsa ta shiga yi, abinda ya fara ba zoya mamaki. Irin pictures ɗin da Aisha ta turo mata, wanda yawanci sexy pics ne. Cike da mamaki zoya ke kallon pics ɗin, still message ci gaba da shigowa yi. Ba abinda ya fara ba ta mamaki sai alamun da ta gani cewar Aisha son ta take. Lallai, dama abin nan har nan. To Allah ya kyauta ya shirya ki. Blocking ɗinta ta yi, ta kashe data ta kwanta a banta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.